Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka. Ga wanda wannan ne zuwansa na farko, idan na mana subscribe, sannan idan na mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da shi sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Insha Allah yau za mu koya muku yadda ake registration na exchanger mai suna Bybit. Kamar da kowa ya sani, Bybit dai kamar exchanger ce kamar irin su Binance, KuCoin da dai sauran exchanges da ake amfani da su wajen hada-hadar kasuwancin cryptocurrency da sauransu, da kuma harkar mining wani zabin ma, saboda yawanci wasu ana connecting da sauransu in za ka yi withdrawing. To shi sa muka ga ya kamata mu koya yadda ake registration da ita wannan exchanger mai suna Bybit. Kamar kuke gani, za mu shiga kai tsaye, za ka yi clicking akan Bybit kamar da kuke gani, gashi nan mun yi clicking. Za mu je mu koya yadda ake registration, yadda za ka yi registration da ita wannan exchanger mai suna Bybit. Kar ku manta ku yi mana subscribing a channel ɗinmu mai suna Sharifawa Tech domin ku dinga samun sababbin update idan mun saki akan abubuwan da suka shafi cryptocurrency, technology da daidai duk wani abu na ilimi na karuwa. To kamar da kuke gani, gashi mun shigo cikin wannan exchanger ɗin. To zai ga wani guri na an sa sign up, sai mun clicking. So mun clicking zai kawo mu nan. To akwai option guda biyu, ma'ana bangare guda biyu. Zaka iya registration da email ɗinka, za kuma ka iya yi da phone number ka. To amma mun zaɓi mu da email ɗinmu, saboda haka sai ka danna a nan da aka sa email, sai ka saka email ɗinka da kake amfani da shi. Kamar da kuka sani, ba wai kowane email za ka ɗauko ka dinga amfani da shi ba. Yana da kyau ka ware email guda wanda kawai shi na irin wannan register abubuwan ne haka. Kuma personal email ɗinka ya zama shi kuma wannan personal ne kawai sabogin da kake yi da shi, ko harkar makaranta ko wani abu da naka. Amma ya zama na duk wani email da za ka dinga irin wannan cike-ciken da shi, to ka ware shi, ka buɗe sabo da number waya da komai ka ware, wanda shi ne za ka dinga amfani da shi akan irin waɗannan abubuwan. Hakan yana da matuƙar amfani da sauransu. So idan mun saka email, daga ƙasa kuma sai mu saka password kenan, kamar da kuke gani. Sai mu saka password inda muke so mu dinga amfani da shi a cikin wannan exchanger. To mu tsaya mu saka password. So kamar da kuke gani, gashi mun saka password ɗinmu. So bayan mun gama mun sa password, sai mu danna akan sign up, gashi nan kamar da kuke gani. Za mu ɗan jira ta, za ta kawo mu nan. So in ta kawo mu nan, wannan ɗan abun gashi nan na gefen nan, shi za ka taɓa. Gashi nan ina taɓa, sai ka janyo shi, sai ka saka shi a cikin nan gurin, sai ka ɗan jira. To kun ga ta nuna success, saboda haka nan kuma ta nuna mana cewa an tura mana verification code zuwa cikin email ɗin da muka saka. To yanzu za mu yi minimizing, mu je mu ɗauko wannan verification code ɗin kamar da kuke gani gashi nan. So bara mu yi minimizing, sai mu koma cikin email ɗinmu mu ɗauko wannan verification code ɗin. 340540 shine verification code, gashi nan mun saka. Muna jira idan ya wuce. To kun ga sun sa mana welcome to Bybit, ma'ana yanzu mun yi register kenan. To saboda haka kuma nan suna gaya mana cewa mu samu mu verification ɗin ita wannan Bybit ɗin. To abin da yake da akwai, idan ka tashi registration, in ka tashi verification na Bybit, akwai inda ake saka hoto na ID card, misali kamar irin su voters card ko driving license ko kuma NIN, ma'ana national identification da dai sauransu. Za ka iya sakawa kai amfani da shi kai verification. Sannan kuma akwai na biyu, upload selfie. Za ka saka hotonka ne, ka ɗauki hoton kanka da kanka ka ɗora ka tafi. Za ka iya yin verification yanzu domin ka zama verified user, za kuma ka iya skipping sai daga baya sai ka zo ka verify. Amma kada ka manta, kar ka sake ka ce za ka fara sa kuɗinka, ko kuma ka ce za ka fara amfani da wannan Bybit ɗin ka sa kuɗi ko wani trading ko wani abu makamantan haka ba tare da ka zama verified ba. Ka tabbatar ka yi wannan verification ɗin na saka wani identity na gwamnati, ko kuma ka saka selfie hotonka. Ma'ana dai a takaice abin da nake nufi, ka tabbatar ka zama verified user kafin ka fara komai da ita wannan Bybit ɗin. Wannan shine abu mafi mahimmanci, ka je kai verify. Misali muka danna akan verify now, kamar da kuke gani gashi nan zai kawo mu nan. Kun gani gashi yana nuna mana cewa level 1 verification, za ka iya depositing, trading wire da sauransu, za ka iya P2P da sauransu. Amma dai abu mafi mahimmanci, ka je kai verification kawai. Kaga shine in ka shiga babu ruwanka. Kun ga yanzu daga sama ta sa mana unverified, ma'ana mu ba verified bane ba. To yana da kyau ka je kai verification. Kaga in ka shiga kenan, ba ruwanka da wani damuwa ko wani matsala ko wani abu makamantan haka. Za ka iya danna ka ce verify now,
sai ka je ka saka duk wa'annan abubuwan da suke da bukata domin ka fara cin moriyar ita wannan exchanger mai suna Bybit. To wannan dai shine, kar ku manta ku yi subscribing, ku yi liking, sannan ku share domin yan uwa su amfana. Insha Allah a gaba za mu kawo muku bidiyon kuma yadda ake verification na ita wannan exchanger mai suna Bybit. Mun gode.